Labarin Nura da Zainabu a cikin wani ƙauye mai suna Tudun Biri da ke tsakanin tsaunuka da dazuka masu launin kore. An san ƙauyen da natsuwarsa da kuma kyakkyawan zumunci a tsakanin jama'a. A nan ne aka fara rubuta labarin soyayyar Zainabu da Nura, soyayya mai tsafta da ƙayatarwa. Zainabu yarinya ce mai kunya da kyau, ‘yar gidan malam mai koyo da koyarwa. Kullum ana yawan yabonta a gari. Kyakkyawa ce mai tsafta, tana taimakon mahaifiyarta wajen aikin gida da kuma ɗinki. Nura kuwa saurayi ne mai himma don yana sana'ar sayar da kayan gona a kasuwar maƙera. Ko da yake Nura mutum ne mai halin barkwanci da mutunci, bai taɓa soyayya ba saboda yana jiran wacce zuciyarsa za ta amince da ita. Rana guda yayin da Zainabu ta zo kasuwa tare da mahaifiyarta don siyan kayan abinci, Nura ya hango ta a cikin jama'a. Lokacin da idonsa ya haɗu, zuciyarsa ta buga kamar gangar kiɗa. Sai ya ce a ransa wannan ita ce. Tun daga wannan rana Nura ya fara zuwa kasuwar Tudun Biri duk sati biyu, ba domin kasuwanci kaɗai ba, amma don ya ga Zainabu. Bayan wasu watanni sai mahaifiyar Zainabu ta fara lura da yadda Nura ke yawan yi musu hidima. Duk lokacin da suka je kasuwa, Nura zai taimaka musu da ɗaukar musu kaya har zuwa gida. Yana ɗauke da jarkokin ruwa da kayan abinci. A kwana a tashi wata rana sai ya nemi izini wajen mahaifin Zainabu don ya bayyana niyyarsa. Malam ya dubi saurayin cikin natsuwa sannan ya ce, idan har kana da gaskiya da niyya mai kyau, to ka biyo hanyar da ta dace. Bayan dogon zance da tattaunawa, iyayen guda biyu duka suka amince. Sai aka ɗaura aure cikin farin ciki da annashuwa. Rayuwar aurensu ta kasance cikin ƙauna da kulawa, fahimta da kuma tausayi. Kullum Zainabu na da kirki, tana kula da gida. Nura kuma yana neman na kai da gwiwa. Duk inda Zainabu ke zaune da mijinta ana jin daɗi. Akwai lokacin da Nura ke shan wahala wajen sana'a, amma Zainabu ba ta taɓa yanke masa ƙwarin gwiwa ba. Kullum tana masa addu'a da kuma ƙarfafa masa gwiwa. Wata rana Nura ya dawo gida da murmushi da ƙwarya a hannunsa, yana cewa, Zainabu yau Allah ya albarkace mu, an buɗe sabon shago na kayan masarufi, kuma na samu ɗakin haya. Daga nan suka fara sabuwar rayuwa da ci gaba. Shekaru sun shige, soyayyarsu ba ta taɓa raguwa ba. Suna da yara amma har yanzu Nura na kiran Zainabu da Zainabu na ta zuciyata. Ita kuwa tana amsawa da Nura na ruhina. Mutane da yawa na amfani da su a matsayin misali na soyayyar gaskiya. Ba ta laifi ko shakku. Kullum idan ana bikin aure a ƙauyen Tudun Biri, sai a kira Nura da Zainabu su ba da shawara ga sabbin ma'aurata, domin soyayyarsu ta zama tamkar labarin da ake koya daga cikinta. Soyayyar Zainabu da Nura ta zama darasi, cewa soyayya ba kyau kaɗai take buƙata ba, amma amana, mutunci, tausayi da kuma haƙuri. Kuma idan aka dasa ta cikin gaskiya da niyya mai kyau, sai ta zama tamkar bishiyar da ke ba da inuwa da ‘ya'ya masu daɗi.